Na uku shine online consultancy. Abin da muke nufi da online consultancy a nan shine, shi consultancy shine ka ba mutane damar su tambaye ka akan abin da ba su sani ba a wani fanni na rayuwa. Za ka iya kasancewa kai masanin lafiya ne, kana da ilimi akan kiwon lafiya, to mutum zai iya zuwa shi da bai sani ba ya ce ya kaza yake ya kaza yake. Amsar da za ka ba shi da zuwan da ya yi, wannan shine consultancy services. To tun da lokacinka za ka ɓata kuma ka biya kuɗi kafin ka koyi wannan ilimin, to don haka shi ma wanda za ka ba wannan amsar daga cikin wannan ilimin naka, za ka caje shi wani abu, shine consultancy. To shi wannan yanayin consultancy, tunda muna magana ne akan hanyoyin da za mu samu kuɗi online, wato a cikin internet, to shi ana yin sa ne online. Za ka iya ka ƙirƙiri peji a cikin kafar sadarwa, Instagram ne, Twitter ne ko Facebook, ko kuma in har abin da gaske kake sosai, ka ƙirƙiri website. Ya kasance website ɗin nan sunanka ne a kanta da kuma duk bayanan irin abubuwan da kake yi. Za ka saka duk da inda mutum zai iya saduwa da kai da duk wani abu da ya kamata a ce mutum ya sani. To wannan shine online consultancy. Mutum zai duba daga kowace ƙasa, zai iya ɗaukar number ka, zai iya turo maka saƙo, zai iya neman duk wani bayani da yake so. Za ka caje shi tunda yanzu ana e-payment, irin mutum ya turo maka kuɗi ba tare da ka karɓe shi hannu da hannu ba ko ta bankinka, to duk za a iya amfana juna ta nan ɓangaren. To wannan shine affiliate, shine online consultancy. To za ka iya Google AdSense na farko, ko kuma na biyu da muka magana affiliate marketing, ko kuma online consultancy. Ka sani fa wannan online consultancy fa, karkar yana sana'ar ka, kowace irin sana'a ce akwai wanda yana nan ba kuma ya kusa da kai kuma yana so ya iya wannan sana'ar. To ta yaya zai iya? Inda a ce ka buɗe online consultancy, to da tabbas zai iya zuwa ya same ka, ya contact ɗinka, ya turo maka sako ko ta email ko ta kira ka ta wayarka, ya ce ya zan yi abu kaza, ya zan yi abu kaza. Ka rubuta masa, inda WhatsApp kawai kake amfani, ka rubuta masa sako ko kuma ka recording voice ɗinka ka ce kaza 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 ne, amma kafin kai masa za ku yi tsadance a nawa za ka yi masa wannan da komai da komai. Duka yana cikin online consultancy. Wankin hula kake yi, ɗan wake kake sayarwa, shara kake yi, guga kake yi, maganin gargajiya kake sayarwa, duka mutum yana nan. Akwai waɗanda da yawa suna nan suna son su san wani ilimi a cikin wannan abun, ko kuma su tambaya tunda ya shafi rayuwarsu. To wannan mutum ba a kusa da kai yake, babu yadda za a iya same ka, dole sai dai ya biyo ta internet ya same ka. To in ka shirya online consultancy business ɗinka, to tabbas za ku mori juna, shi ya samu amsar da yake so, kai ma kuma aljihunku ya ɗan yi nauyi ko yaya ne. Wannan shine online consultancy. Na uku kenan. Mun yi magana akan Google AdSense, mun yi magana akan affiliate marketing, mun kuma yi magana akan online consultancy. Sai kuma na hudu, wacce ita ma hanya ce wacce take ingantacciyar hanya. In har muka fahimce ta, to tabbas za mu karu da ita. Ita wannan hanya shine online courses. Online courses ana nufin koyarwa ta cikin internet. Ya za ka koyar da mutane ta cikin internet? Ka suna da cewar mutane da yawa sukan yi makaranta, su ƙirƙiri makaranta, ana biyan school fees, mutane kuma suna ƙaruwa da ilimi. Makarantar nan za ta iya kasancewa islamiyya, za ta iya kasancewa makarantar koyon kasuwanci, makarantar koyon lafiya, makarantar koyon abubuwa da yawa. So shi wannan online courses din nan, kai ne za ka zauna a karan kanka, komai yawan courses ɗinka, komai kuma ƙanƙantar su,
akwai wanda suna nan suna bukata, ilimi ne. Wani a dalili ɗaya ko biyu baya kusa da kai, kuma kai kana da ilimin da yake bukata, to ya za a iya koya? Hanya mafi sauƙi shine ka buɗe course ɗin nan ya zama cewar online zai koye shi. Yana buɗe wayarsa ko ya buɗe kwamfutarsa, kawai sai dai ya rijista da kai, ya biya ka abin da zai biya ka, ya fara koyon wannan course ɗin da kake so ya koya. So duk irin waɗannan platform ɗin nan ba za ka iya buɗe su ba, dole sai da website. Online course in kana so ka buɗe shi ya zama cewa ingantacce ne sosai, zai iya kasancewa a cikin website, kusan shine mafi inganci, saboda a nan ne za ka saka mutum ya yi rijista, ya biya kafin ka ba shi damar ya shiga ya fara ganin wannan course ɗin. Online courses kenan. Wannan shine kashi na 4, wato item, abu na 4 da mutum zai iya samun kuɗi online. Mun yi magana akan Google AdSense, affiliate marketing, mun yi magana akan online consultancy, sannan kuma gashi yanzu mun gama magana akan online course, wato ka ƙirƙiri makaranta wacce take online ce. Mutum kawai sai dai ya rijista, ya biya kuɗin makaranta, ya buɗe wayarsa, ya zauna a cikin ɗakinsa a duk inda ya ga dama, akan gadonsa ya yi karatunsa. Za ka iya saka masa jarabawa, ka saka masa gwaji wato test duka, kuma ka amsa masa, kuma ka tura masa da result ɗinka, kai ma kana zaune conveniently a cikin ɗakin da kake zaune a duk inda ka ga dama. To online course kenan. Sai hanya ta 5, online book selling. In mun yi magana akan online book selling, muna magana ne akan hanyar da za ka iya rubuta littafi, ko dai ka rubuta ko wasu su rubuta, kai da su ku yi yarjejeniya, ka sai da shi online, wato bookshop ne amma kuma a cikin internet. Mutum zai buɗe internet ɗinsa, kawai sai dai ya ga littafin, ka saka shi a format ɗin da zai iya downloading ɗinsa, ko kuma a PDF ko wani format ɗin. Mutum zai biya kafin ya samu damar ya yi downloading ɗinsa. To shi ma wannan website mutum zai ƙirƙira. In ya ƙirƙiri website, sai kuma ya zuba duk wannan littattafan, kowanne da bangonsa. Mutum zai karanta bangon, kuma ya karanta ɗan takaitaccen bayani akan wannan littafin. In ya karanta ya ga cewa littafin nan yayi, zai iya karantawa, kuma yana so, kuma yana da damar ya siya, to sai ya turo maka da kuɗi. Yana tura da kuɗin ne, sai kuma ya ba system ɗin naka ya ba shi damar ya yi downloading ɗin wannan littafin. To wannan shine abin da ake kira online book selling, wato sai da littattafai online. Sai da littattafan nan online za ka yi shi, amma mafi sauƙin hanyar da za ka yi shi shine ka ƙirƙiri website wacce ake kira e-commerce website, wato website ta kasuwanci. Ita wannan website ɗin nan sai ka ba ta damar ta bar mutum ya biya kuɗi. In mutum ya biya kuɗi, ta ba shi damar kuma ya ciri littafin da yake so ya cira a lokacin da ya biya wannan kuɗin. Wannan shine online book selling, wato hanya ta 5 da za ka iya samun kuɗi a cikin internet. Ba sai ka je ka biya kuɗin shago mai yawa ba, sannan kuma kana ta neman customer ta yaya zai zo. Ka tana da cewa in ka buɗe shago a unguwarku, to iyayen unguwarku su suke wucewa ta wurin, sai dai ko wani lokacin bako hanya ta biyo da shi ta wurin. Amma ba haka ba ka taɓa ganin mutum ya biyo ta wurin ba, wanda suke daga nesa. Amma ya kasance online, za ka iya ka tallata shi ta ko'ina, kuma daga ko'ina mutum zai iya siyan wannan littafin daga kowace ƙasa a duniya. To wannan shine takaitaccen bayani akan online book selling, hanya ta 5 da za ka iya samun kuɗi online. Hanya ta 6 shine freelance writing. Mai magana akan freelance writing shine rubutu
ka yi rubutu ka sai da shi online. Yana da bambanci da littafi. Shi writing akwai wanda suke su marubuta ne. Ku sani muna da marubuta na fim, muna da marubuta na drama, muna da marubuta kala-kala. To shi zaka iya kuma ka rika rubuta mutane content, wato bayanai da suke so su rika sakawa a jaridunsu, ko bayanan da suke so su rika sakawa a cikin website ɗinsu da sauransu. So wannan shine freelance writing. To shi freelance writing ɗin nan shi ma zaka iya creating ɗin platform, zaka iya creating ɗin wata kafa sadarwa da mutane za su rika ganin duk irin abubuwan da kake rubutawa, kuma ka ba su damar su sayi wannan abin da kake rubutawa. Wannan shine online freelance writing. Wannan shine kashi na 6 da mutum zai iya samun kuɗi a cikin internet, wato online freelance writing. Sai na bakwai wanda shine sponsored post. Shi wannan sponsored post din zan dawo da mu baya akan bayanin da muka yi akan blog. Shi blog muka ce mutum yana kirkirarsa ne domin ya rika yada labarai wanda suka faru a cikin lokaci. Zai iya kasancewa kullum, zai iya posting sau 5, sau 10, zai iya kasancewa duk sati, zai iya kasancewa duk wata yake yin post ɗinsa. So a cikin wannan post ɗin da zaka yi na bayani, musamman wanda ya zama cewar labari ne wanda mutum yake bukata, wanda kuma yake wato breaking news, wanda mutane suke son su ji gulma, su ji shi sosai. So sai ka saka mutum in ya ga cewa website ɗinka mutane da yawa kana posting, za ga mutane sun zo suna karanta, suna sharing. To kamfanuka za su iya baka sponsored post. Sponsored post ɗin shine hanya biyu ne. Zai iya yiwuwa su baka rubutunsu ko hoton kayansu ka saka a cikin blog post ɗinka, wato bayanan da kai naka na karan kanka, sai ka zo ka tsoma nasu nan a ciki, wanda in mutum ya karanta kuma zai biyo ta kan nasu ya san wani abu da ya shafi wannan kayan nasu. Ko kuma ka rubuta complete labarin na wannan lokacin, ya kasance bayani ne akan wanda ya shafi kayan da wannan kamfani yake sayarwa. To duk wannan sponsored post ne. So yawan wanda suke yin blog yana ɗaya daga cikin hanyoyin da suka fi samun kuɗi a kai, ba iya Google AdSense kawai da muka magana a baya ba. So wannan shine sponsored post.